yake so tukuna yanzu duk abin da yake so ma miki zan miki ko ma me dan dai in samu biyan bukata ta ni duk abin da yake so miki zan miki da gaske ko me shikenan kukan zakara ai ko ina jin cararsa da asuba an ɗauko hanya kukan jaki nake so kuma kukan jaki Allah ke miki sarki lafiya? Ke, me kaki? Ana soyayya ce, ha? Kaga ba daidai bane. Me? Mulki ai nan kuma ba hannu na yake ba. Dare ina hankali a gurin mutum ko mai girmansa. Ba hankali ai ba ya samu yanda yake so ba. Ina jin ki sarauniya. Ci gaba da kukanka. Yawa. Da sauranka. Ai jaki ya kuka jaka ta ansa. Kuma na yi kukan jaki kin karɓa kin yi dariya. Rawan talugude nake so kama. Talugude kuma ta dai sai na jijjige jiki na kuma zon kasa katabus. Talugude. Talugude to kallon mana. Talugude aiki ke so. Talugude yawa kalli kaya. Talugude kin ga yadda nake so. Talugude haka nake so. Talugude dakata. Allah ya jaza mana. Yawa. Kai sarauta a fada, ni ne sarauta a gida. Ba kuma ai din namiji ai tambelansa ya waje ne. To ka gani? Bare fa. Zaki a waje, bera a gida. Yo kuma ai na wuce bera, ai ni kiyashi ne ma a gida. Banza a banza. Ne mahalar da wuya yake. Wayo.